Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da shigowa wannan channel. A yau zan kawo muku muhimman abubuwan da ya kamata ka tanada wa'inda idan kana so kai apply din makaranta a can scholarship ko safe sponsor. Abubuwa guda 5 ne da ya kamata ka tanada ko abubuwa guda 6. Su ne sun hada da na ɗaya international passport. International passport dole da shi za ka fara tanada, saboda idan baka da shi ba za ka taɓa samun admission ba a taɓa baka admission a China ko ba ma China ba, ko da waɗansu ƙasashen ne inda baka da passport, international passport ba ka samu ba. Dole ne ka samu international passport, saboda akwai mutanen da za su ce mun suna so za su apply din makaranta amma kuma ba su da passport, sai su ce za su iya neman admission idan su admission din su ya fito sannan sai su je su international passport. A gaskiya in dai baka da passport ba za ka taɓa samun admission ba. Abu na biyu da ya kamata ka tanada shi ne jarabawa ka ta Waec. Jarabawa ka ta Waec ko ka samu original one din ko kuma wadda ka buɗe result ɗinka na ta online wannan, amma wasu makarantun za su iya cewa suna so su da stamp a jikin Waec din naka idan baka da original one. In kuma original ɗinka ta fito to isbeta ta fi wadda ka je kai printing a kafi. Abu na uku da ya kamata ka tanada shi ne takardar shaidar health certificate, takardar da za ta nuna musu lafiyar ka kalau baka da wata cuta ba abin da yake damun ka. Ita wannan takardar za ka je ka yi downloading ɗinta a online. Zan ajiye muku link ɗinta a ƙasan bidiyon nan. In ka yi downloading ɗinta za ka je ka yi printing ɗinta sai ka je asibiti ko ka samu wani doctor ɗin ka ce cike maka ita. In ya cike maka ita zai buga stamp zai baka ita sai ka je ka yi scanning ɗin ka ajiye ta a PDF. Abu na hudu da za ka tanada shine police certificate, non-criminal record. Shi wannan takarda za ka je police ka gaya musu kana son certificate na non-criminal record. Za ka apply, ina tunanin 10,000 ne ko 15,000 na manta da yana suke nisa. Shi wannan takarda zai nuna musu ba ka da laifi da mutumin arziki. Takarda ta 5 ita ce bank statement. Bank statement din nan ya kamata ka tanade shi ko da scholarship kake za ka yi apply, saboda ko da scholarship ce wata makarantar za su tambaye ka bank statement ko da sun san da scholarship za su baka, amma wannan bank statement ɗin zai nuna musu idan ka zo China ka zo makaranta za ka iya ɗaukar nauyin kanka na cin da kuɗin abinci da kuɗin kashewa na yau da kullum na yau da gobe. To ya kamata ka tanadi bank statement. Wasu makarantu za su iya cewa suna so su ga kamar 2 million a ciki ko 3 million naira, abin da ya samu ya danganta da makarantar da kake apply din ko da abin da suka tambaya. Abu na 6 da za ka tanada shi ne hoto, passport na hoto wanda aka je kun masu ɗauka hoto su maka hoto. Ka kamanta white background suke su baka je a sa maka, san a Najeriya ana amfani da red background, amma a nan China sun fi kafa white background kuma ko ina ka je white background za su tambaye ka, to white background za ka yi. Shikenan abubuwa guda 6 da ya kamata ka tanada, amma akwai wasu makarantun da za su iya tambayar ka wasu abubuwa amma ba kowace makaranta ba su. Ina tunanin makaranta ɗaya ce da naga suke tambayar ko drugs, wani certificate na drugs. Shi ma wannan makarantar za su tura maka da file ne ka yi signing kamar kai alkawari ba ka shaye-shaye, sai ka yi signing kamar ka tura musu, amma ba kowace makaranta ce suke tambayar wannan abubuwa. Wayannan abubuwa guda 6 da na faɗo su ya kamata ka tanada idan ka zo yin apply din makaranta a China ko bachelor degree, banda masu masa. In masa za ka apply, abubuwan da za ka tanada za su fi wa'annan yawa, saboda za ka tanadi tour accommodation letter, za ka tanadi transcript, za ka tanadi study plan, za ka tanadi na manta, amma a bidiyo na gaba zan kawo muku
abubuwan da masu masters da PhD ya kamata su tanada idan suna so su samu admission scholarship a China. Sannan bidiyo na gaba zan kawo muku bayan ka tanadi wayannan abubuwan, zan kawo muku yadda za ka yi applying din makaranta a China ka samu admission. Zan nuna muku yadda step by step na yadda za ka bi ka yi applying din makaranta. Na gode. Ka kamanta ka tura da abokananka da family wa'anda ka san suna da sha'awar yin karatu a China. Mun gode sai